Farko ina son fara da godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta sallah. Muna addu'a Allah ya sa a yi bukunkunan sallah lafiya, kuma Allah ya nuna mana wasu sallolin masu yawa cikin lafiya, kwanciyar hankali da ƙaruwa arziki. Ina son ɗauki wannan dama gode wa al'ummar Najeriya, musamman mutanen jihar Kano, wanda tun da muka fara wannan harkoki na siyasa sama da shekara 30 kenan suke tsaye akan tsarinmu ba dare ba rana. Ina so in tabbatar wa al'umma masoya cewar mu ma muna nan a tsaye, za mu ci gaba da yin dukkanin abubuwan da ya kamata domin mu inganta rayuwar al'umma, musamman talakawa da duka mabukata wanda suke wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Ina so ɗauki wannan dama godewa gwamnatin jihar Kano wacce ta tsaya akan wannan layi namu na taimakon mabukata, da fatan za su tsaya su daɗa jajircewa su tabbatar da an inganta harkokin tsaro, harkokin ilimi, harkoki na taimakawa mutane musamman mata, matasa da sauran al'umma da suke wannan jiha. Ko muna kira ga dukkanin al'umman wannan jiha da su ci gaba da ba gwamnati haɗin kai a ƙananan hukumomi da matsayi na jiha. A wannan lokaci nake son godewa shugabanninmu na jam'iyya na ƙasa, kuma har zuwa ward har zuwa chapter, da duka magoyan baya waɗanda a ɗan tsakanin nan suka je Abuja tuta da logo, yanzu sun nuna irin jajircewanmu da tsayawanmu, musamman kuma alamanmu da aka sa ta littafi wanda aka rubuta ilimi ga kowa ko gatan kowa, kuma aka sa hula ta ilimi akan wannan littafi. Alamanmu ita ce ja da fari da kuma ja. A tuta wacce take ita ce wannan, ga ja ga fari a tsakiya, ga ja a ƙasa, a tsakiya shine aka sa wannan logo. An rubuta NNPP gashi nan a sama a cikin ja, a tsakiya an sa littafi da wannan hula, kuma an yi wannan rubutu na education for all, ilimi ga kowa ko ilimi gatan kowa. Haka kuma a ƙasa gashi nan an sa wannan ja, wanda dama dai wannan kaloli su ne kalolinmu na wannan tafiya tamu ta kwankwasiya, kuma dama su ne kaloli na nasara ba a wannan ƙasa Najeriya ba, ko ina ma a duniya. A nan nake son jawo hankalin shugabanni musamman na ƙasa da cewar su ɗauki wannan dama ta sallah su juya akala, su tsaya su tabbatar da cewar sun taimaka wannan ƙasa wajen tsaro, wajen tattalin arziki, wajen harkar ilimi, wajen taimakawa al'umma su samu rayuwa mai kyau, musamman harkar noma da ruwan sha da sauran abubuwa waɗanda suke masu amfani. Na gode jama'a, assalamu alaikum.